wayo ni soyayya ga daɗi ga wuya. Mai sauraro kaji zan baka labarin gimbiya. Wace ce gimbiyar Shamsiyya mai kyau da kwalliya? Ni ne kaɗai take so Shamsiyya, ya za a yi na kiya. Kullum tana kirana yaya na fatan farin ciki. Wayo ni soyayya an san da salo garin Maradi da ƙauyuka. Sai ga kira waya ta DJ Ibani da na daga, ya ce dini salo ka zo da zancen da zan maka. Da gaggawa na iso ashe in tabi ta zai mini la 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 la. Ya ce da ni muje mu fara al'umma na jira. Nan take mun kaje ya tambayan amsa ba jira. Ga lokacin na yanzu sauri yake baya yin jira. An buɗe radiyo kai jama'a na tarin kira. Nan lokaci ya ƙare Ibani ai sai ya ce mini dini idan ana so a ganka ya za a yi a gani. Koko lambar waya idan kana da sai in sani. Nan take na faɗi kai jama'a wasu suka ɗauka. La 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 la. Mama sai Shamsiyya ta samu lamba ta kira. Muna dan yi gaisuwa kai lokacin ai suna kira. In har kiran sai ya zo in ta yaya ta kira. Lamarin nan yana sauyawa la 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 la. In sun kira ni wataran wasa muke yi da dariya. In dai har kun ka lura zancen yaya kane kawai muke yi. Abin nan kamar da wasa ta ce da ni ta yi mini kame. Ni ko na ce da su wa aka bani in sani ne. La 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 la. Nan take sai ta ce ta ban diyar cikinta. Zan so a ce ku gane Shamsiyya